danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon. Zafi soyayya, zafi na soyayya, dama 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 ban yo ba, dama ban san soyayya ba, dama ban taɓa soyayya ba. Soyayya zafi ne da ita, dama ni can ban faru ba. Ina zane, ina zane je, wane ne zai karbe ni, ko ina ne je. Rana zafi, inuwa kuna, gida ma babu daɗi. Wayo wayo ni Allah, wayo wayo, ina zan sa kaina ne ni, waye zai ba ni magani, waye za ya tallafe ni, waye za ya zo ya ceto ni. Allah sarki Allah ne da magani, Allah na kai wa kukana. Waye zai faɗan abin da tantani ban tado ba, waye zai faɗan faɗa kaɗan ne ko da bazan so ba. Zuciya kuka take, idaniya kuka suke, hawaye zuba suke, ganin safiya dare nake. Yaya zanayo, yaya wai nake,